ana dai ko insha Allah an ƙarya 10,000 zan ba ku wallahi kada mu je ka zo kai mana dadin baki ai na ga ma me ne ra 2,000 Allah na tuba Allah na tuba bom na kaka mene bom aina a nan inda nake bom aina ni kaka mu sun yi nisa wannan 200 ai ta isa ce in ci gobe ya gudi na nuzi yan san ban na tsiya sun ji na ce 10,000 yan iska shegu ni ma wucewa zan yau na samu na garin kwaki